to a kai ku bani kiɗa na sabuwar gwamna sai bina ne zaɓe mun kai gaci ku bar shi ta yi ƙasa giwakin ka da duku ya faɗi sai bina ne yau dai hajiya bina ni ta kwashe ta yi ƙasa ko kun so ko kuki ta lashe sai bina ne hanyar jirgi daban da mai mota ta yi ƙasa APC jam'iyya kwanar tsafta sai bina ne yaran ne ba ku sun gumo tsani ta yi ƙasa kun san ai shekara 100 karni sai bina ne karya a kule ta dakata dole ta yi ƙasa wata ƴaƴa ku bar ta zulle sai bina ne kiyo ga fulani sai mu je daji ta yi ƙasa sara baya kisan icen gamji sai bina ne kin zama taro na kasuwa dole ta yi ƙasa sabuwar gwamna kina cikin lalle sai bina ne sarki me yau da gobe mun gode ta yi ƙasa zan tafi nema na gaida babanmu sai bina ne baba uba ya kwa jijiyar lalle ta yi ƙasa kowa ya tare ka yanzu ya balle sai bina ne zan gaida majingina gwani na ne ta yi ƙasa kowa ya san shi mai gidana ne sai bina ne salihu baba madmuje jigo ta yi ƙasa kowa ya taba ka ya faɗa bashi sai bina ne Maulan sarki Amidi a jigo ta yi ƙasa ba tawagar kungiyar mu zan gaida sai bina ne mai wani kungiyar mu yi toro ta yi ƙasa ciyaman kungiyar mu gaishe ka sai bina ne shafi'u ciyaman a gaishe ka ta yi ƙasa da bayis na musanni gaishe ka sai bina nura yan sani garkuwar mu gaishe ka ta yi ƙasa shayibu malam haruna gaishe ku sai bina ne ibrahim malam isa gaishe ku yakubu ya zubi da baitukan gwamna hai ke ce zaɓin jihar mu kowa aisha binani a jihar adamawa mun yi dacen samun ki gwamna kin zama jigon talaka adamawa sai binani a bata ado mu je kyawu sai a kanti adamawa sai bina ne jam'iyyar taimako ku ce APC muke yi bana canji babu wasa ke ce